da shekara tare da Okay. Welcome. Okay. Who's up? Court. Abin layi musa in ka zo dinan za ku tsaya dinan za ku tsaya kun yi makin nan wurin duk kuna ciki duka ku fita yanzu za ku shigo ne dinan za ku tsaya ku dan tsaya tukunna kafin ku shigo zan muku akai ku silent da Allah silent a dan yi shiru sound action. Ready? Roll. welcome Action, ka bude musu. Okay, ko ku riga kun zo? Usa, tocarlo.